Alhaji Muhammadin ya ce, da dai za ka bani lokaci a cikin lokutanka, ko da minti ɗaya ne, in zauna mu tattauna da kai. Sai Yarima Hadi ya ce da shi, a nan kenan? Alhaji Muhammadu ya ce, ko a nan ɗin ma. Sai Yarima Hadi ya ce da shi, to bismillah, ga guri nan zauna. Ya ɗan matsa masa kaɗan. Sai Alhaji Muhammadin ya dafa kafaɗan Yarima Hadi, ya zauna a kusa da shi. Ya ce wa Yarima Hadi, na san kai ɗan garin nan ne, sannan kuma ni bako ne a garin nan. Alhaji Muhammadin ya ce, ni ɗin direban tirela ne, ka ga motar tawa can, ba a gama min lodi ba, layi na bai zo ba, sai gobe za a fara loda min motata. Ya ce, amma ni kakata 'yar garin nan ce. Sai Yarima Hadi ya kalle shi cikin mamaki. Yarima Hadi ya ce, ko zan iya sanin kakar taka? Sai Alhaji Muhammadin ya ce, kakata 'yar nan cikin unguwar Kulugu ne, ana ce da ita Baban Marsa, ko ka santa? Sai Yarima Hadi ya yi murmushi, ya kalli Alhaji Muhammadin ya ce, Baban Marsa kuma? Ni ko na san Baban Marsa. Sai Alhaji Muhammadin ya ce, to ita ce kakata wanda ta haifi ubana. Sai Yarima Hadi ya ce, to hakan yayi babu laifi, me ke tafa da kai? Alhaji Muhammadu ya ce, ni ɗin nan ina da yaron mota, amma yanzu baya nan, ya yi tafiya. Ni kaɗai nake tafiya da motata yanzu. Shi ne na ce, idan da halin bi na, me zai hana ka bi ni mu fara tafiya tare, ka zame min yaron motana. Nan take farin ciki ya lullube zuciyar Yarima Hadi, ya ji wani irin sabon daɗi a cikin zuciyarsa. Yarima Hadi ya ce, kaga burina suna dab da cika. Ni da nake son barin garin nan, daman na gaji da kauye, kuma ga tayi mai kyau ya iso gare ni. Kai Allah Ubangiji, na gode maka, ashe kana jin addu'ar da nake ta yi tun ɗazun. Sai Alhaji Muhammadu ya ce da shi, malam baka ce komai ba. Nan take Yarima Hadi ya dawo hayyacin shi daga zancen zuci da yake yi. Yarima Hadi ya ce, ni ba ni da matsala, amma babana shi ne mai garin nan, sai dai mu je mu tambi izinin shi. Idan har ya amince, to lalle ni kan ba ni da matsala, za mu iya tafiya. Haka in ji Yarima Hadin. Alhaji Muhammadu ya kalle shi ya ce, to in dai haka ne ai ba wata matsala. Yarima Hadi dai ya koma tunaninsa na baya, ya yi shiru, sai wani irin nishaɗi yake ji a cikin zuciyarsa, da wani irin daɗi da ya lullube masa cikin ruhinsa. Ji yake kamar ma ya yi tsuntsuwa ya bar garin tun kafin a je a tambi mahaifin nasa. Alhaji Muhammadu ya fuskanci shi Yarima ba ta shi yake ba, sai ya ce wa Yarima, ko dai baka da niyan bina ne, Allah dai ya sa ba dole nake maka akan tafiyan nan ba. Yarima Hadi ya ce, a'a wallahi ba wata matsala, kawai dai da ba za ka damu ba, sai mu je gurin mahaifina. Alhaji Muhammadu ya ce, to ba matsala, ba ni minti ɗaya, bari in gana da abokaina, sai ka yi mana jagora, su kuma su raka ni. Sai Yarima Hadi ya ce, to ina jiranka. Alhaji Muhammadin ya tashi ya miƙe tsaye ya nufi gurin abokansa. Abokan shi suna ta kallon fuskar Alhaji Muhammadin, suna so su ji wace amsar ya samo a wajen Yarima Hadin. Wai shin ya yi wa Alhaji Muhammadu rashin kunya ne, ko ya ba shi amsa mai daɗi? Alhaji Muhammadu ya karaso gurinsu ya ce, wallahi yau dawar ta yi nama. Suka ce, haba mutumina. Ya ce, ai yaron nan da alamun ya yarda, amma sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Ya ce sai mun je wajen mahaifinsa mun ji ba'asi. Abokanansa suka haɗa baki dukansu uku, suka ce, a kai ma banda abinka, kana ji fa aka ce ɗan mai gari ne. To in ma shi bai baka shawaran ka je ba, kai ba za ka je ba? Abokanansa suka ce, wallahi baka san halin dagacin kauye ba,
ya fi na birni tsaurarawa. Idan ka tafi da ɗansa ba da sanin shi ba, wallahi karamin aikin shi ne ya sa a kwamishe ka a karka. Ya gana mata zazzakar azaba wanda idan ta ɗana shi za ta daɗe ba ta manta ba, har ta mutu. Dukkaninsu suka fashe da dariya. Alhaji Muhammadu ya ce cikin fushi, don Allah malamai, ku dakata min haka, ku tashi kawai mu tafi. Suka nufi gurin Yarima kai tsaye suka ce da shi, ka tashi mu tafi ko? Sai Yarima Hadi ya ce da su, to, bismillah mu je. Kai tsaye suka nufi hanyar gidan su Yarima. Mai gari yana zaune tare da jama'arsa, gashi kuma sun ɗauko wani tsoho suna gana masa azaba. Ɗaya daga cikin fadawan mai garin, wanda ake kiran shi da sarkin horo, yake cewa tsohon, ɗan banza, kai yanzu har ka isa? Sai dai mu je a bakin talakawan gari, ka kawo amfanin gonanka, baka kawo ka san mai gari ba? Bafadan ya ce, to waye ubanka ma a garin nan, ɗan talakawa? Ya zama dole ka kawo mai gari ka sansa. Shi kuma tsohon ya azabtu, ya ce, wallahi har yanzu ban kawo abincin gonana ba. Duk wanda ya zo fada ya ce, na kawo abincin gonana, wallahi karya ya yi min, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ku, ai ni ban isa ba. Wane ni? Haka tsohon ya ce, wallahi da na kawo amfanin gonana zan kawo kasan mai gari. Yana cikin faɗan hakan sai ya ga alamun inuwa na mutum na tsaye a kansa. Sai ya bi inuwan da kallo, ya ɗaga idanuwansa sama. Sai ya ga Yarima ne yana mai nuni da hannu akan ya tashi. Su kuma fadawan ganin tsohon ya ɗaga idansu sama, su ba su ɗaga idansu sama ba, sun ga abin da tsohon yake kallo ba. Sai sarkin horo ya ce, kasa da kai, ɗan banza, tsohon banza, ɗan talakawa. Suka ga dai tsohon bai mai da kansa kasa ba, ya ci gaba da kallon inda yake kallo. Shi kuma tsohon abin da ya sa bai mai da idanunsa kasa ba, duba da yadda Yarima yake masa nuni da hannu na cewan ya tashi. Shi ne fadawan suka bi tsohon da kallo, suka kalli inda yake kallo su ma. Sai suka ga Yarima ne a tsaye. Nan take bakin ciki ya bayyana a fuskar fadawan, har shi dagacin. Sun san dai halin Yarima ba zai fita a gida ba lafiya ya dawo lafiya, ba tare da ya ɗauko musu magana ba. Ganin mutane 4 a kusa da shi, gaba ɗayansu zuciyarsu ta karaya, sun san ba za su ji labari mai daɗi ba, sai akasin haka. Yarima ya kada baki ya ce, kai dattijo, tashi ka bar gurin nan. Su kuma cikin fushi suka juyo suka kalli Yarima, suka ce, mai martaba ne ya ce a hukunta shi. Yarima Hadi ya kara da cewa, ni dai na ce ya tashi ya bar gurin nan. Dagacin ya ce, ku ba shi dama, ku ɓace min da tsohon a gabana. Ya juyo ya kalli Yarima Hadin. Sai Yarima ya ce, ya mai martaba, Allah ya kara maka nisan kwana, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Baki na zo maka da su. Maza bafadan ya ari bakin mai martaba ya ci masa albasa, ya ce, to me ke tafa da ku? Yarima bai ma saurari shi bafadan ba, ya sake juyawa ya kalli mai martaba, ya ce da dagacin, ranka ya daɗe, sun zo ne su tattauna da kai akan batuna. Ɗaya daga cikin bafadan ya ce, mun shiga uku, to muna jinka. Sai dagacin ya ce, za ku iya zama, me ke tafa da ku? Sai Alhaji Muhammadu ya ce, Allah ya taimaki mai martaba, sunana Alhaji Muhammadu, na zo ne bakin kasuwar Ladi, sai na ga wannan ɗan naka a zaune a bakin kasuwa. Ni kuma duba da halayyarsa na gari, na ji kwaɗayin ina son in tafi da shi, mu rinka aiki tare. Su kuma fadawan ɗaya bayan ɗaya, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sabida furicin da Alhaji Muhammadu ya yi, ya ce, duba da halayyar shi Yarima Hadi na gari. Su kuma abin da suka sani ne, Yarima Hadi bai da hali na gari. Mai gari ya ce, ina jin ku. Alhaji Muhammadu ya ce, ranka ya daɗe, Allah ya taimaki mai gari. Ni ɗin direban tirela ne. Yaron mota na ya yi tafiya, ranka ya daɗe, ko za a bani Yarima, mu rinka tafiya da shi?
haka Alhaji Muhammadin ya ce. Sai dagacin ya kalli fadawansa ya ce, kuna da wani shawara akan wannan batun da ya zo da shi? Sai fadawan dagacin suka ce, ranka ya daɗe, wannan tayi ne mai kyau.